yadda na ci Rabi a ɗakinsa da kuma yadda Rabi ci ni a shagonsa. Wannan topic guda biyu ne ci da aka yi. Kun gane ko? To kawai continuous dai ku fahimta. Da na hau kan Rabi na fara cin shi, ina cakka mai zalmalolo na cikin abuna. Ina caka masa ihu yake yi na kujerar nan da take nan irin mai ɗaya ɗan nan ai kun santa. Wannan guda ɗaya ɗan nan wata baka haka wanda take kasa take da roba haka, tana da nan suka roba haka. Aisha, yadda ka san idan ka saka zalmalolo cikin gidan daɗi kana caka ta up and down, to haka dama na ajiye Rabi kan wannan kujerar. Na ajiye shi na mishi zaman ɗan kaciya, na hau kan shi na kamo wuyan shi. Yadda Rabi ya kankare kukuna, me nake yi? ba shi wuta nake yi up and down. Ina jin zane tsakanina da Allah saboda menene zalmalolo Rabi tabbas zalmalolo ne irin mai farashin nan, zalmalolo ne mai daraja wanda ba za mu ce wai gane ai wata ba. kusa menene yadda ruwa yake fitowa daga cikin farji na shaf duk na bana bata Rabi cinyoyinsa. Wannan kujera ko ba za mu je muku ta yi malamala ba, amma tabbas ko da muka tashi rabon ta duka ta kone da ruwata. Saboda menene ina da masifar irin ruwa mai fitowa sha nan. Har za ku ce ko na sha wani abu? babu abin da na sha saboda daɗi ne kawai. Ko sun babu abin da mace take so idan ta samu abin da take so ka ji ta yi haye, wato irin sama ɗin nan, to za ka like ta zare ta haukace ta barkice, ko kuma ba za a yi mantawa da kowa da komai kuke yi wajen biyan bukatun ku. To haka yake. Ina cin Rabi, ina cin shi yana wayo ni kuma na kama dan baki na ma ya kasa buɗwa saboda na kasa gane me zan ce. kusa me next din sai na dan daga kaɗan, na daga fa na kalle zalmalolin nan, ta kalle ni sai na ganta kuma still har yanzu kallo na take yi. Me na mata tsuguyawa na kama zalmalolo, na hada da ruwan daɗi na da ya fito ya jike, na hada da na lado gabaki ɗaya na fara shafa gurin. Ya subhanallah, kama gurin nake ina wasa da shi da gwalakin Rabi gabaki ɗaya. Ya barkice, ya ma rasa me zai ce mu, me zai yi mun, me kyautan ma me zai yi mun gabaki ɗaya. Saboda hada zalmalolin ruwan nan ne guri ɗaya ina ta shafe sai ka ji suna ta suna ficewa daga hannuna. Ina kama zalmalolo ta tsalabe ta faɗo ta fita daga hannuna. An kama kwallake haka sa suka yi da sai da na gama ma mutumin nan kaca a wannan gurin. Kusan next me ne daga shi na ya sama da ya tashi sai na juya na yi koko na kawo kujeran. kunga yanzu kenan na bashi gidan daɗi da baya. Kujeran kawai na kamo ta na rikota tsakani da Allah, irin kam din na rikota. Me zai faru next? Lado da ya ga kayan aiki gashi da na tsugunan nan ko sai ruwan ta da dagowa irin dab din nan, sannan dan tsakana yana ta faffaf shi kadai yana son ya ji kawai an shige shi. Ni ba na manta ban gaya muku na ba, jaraba ce fa da ni irin sosai na, saboda gaskiya ina da lafiyata. Yauwa ina da lafiyata, kar ku zo kuna ce min wai waye ko kuma an ce ni sosai. Ina da lafiyata sosai. Da na goya kawai shi shi malamin naku ya san me, kun san wannan role ina ne, ni nake juya shi, komai ni nake yi, wato sai abin da nake so nake a wurin. Ai wanda nace muku na ci lado ya ci ni, yanzu ina gaya muku na ci lado. Wannan cin da na yi wa lado ne, na ci lado kuma ya ci ni, yanzu na ci lado ne. Idan lado ya zo ci na ran gaya muka yadda aka yi. Kun fahimta? Ku biyo ni har ƙarshen. Kawai da suka yana bashi ko kawai sai ba ga mutumin ku ba. Ya ifo sai ya rika kokona. Wow, da ya saka na ji ta har cikin makokorona, ya kama kogona. Da ya kama yana saka mazalolo sai na ji na zare na kama kujerar nan fa da ƙarfi. Har na ji na miƙe kamar zan tashi saboda ya shige na irin over ɗin nan, irin unexpected wayo. Ya fara buga min ita pap yana ce na ina wayo dan Allah.
na tuba wallahi ka kuce wai na gaji ne, a'a daɗan nake ci har kaina daɗi ne har kaina. Ina wayo don Allah baby sai ka fito baki na ya sa hannu ya tare baki na, cira min shi ya tare baki na, in shiru mana kar a ji mu, kun gane baby ya rasa ya zai. Kun san me shin da lafiya mai kusa abin back to back ne. Kun ga na farko na fara shi yake ci na yanzu, in nake cin shi yanzu kuma shi yake ci na, abin back to back sai da na bar shi ya ci ne sai ni ya kawo da muka zube a bara muka fada a kafet na hau jikin shi ya kwanta muka dan wuta for just 5 minutes. Ina shafa kirjinsa a hankali. Kun san me na yi a ƙasan nan da yake kwance? Sai na haɗa bakin na da nashi, na fara tsotson bakin shi, ina wasa da nonuwansa a hankali. Ina shan bakinsa ina wasa da nonuwansa. Kun san me fara next? Na ɗaga shi na kama shi muka koma kan gado. Ya fi wancan a kujera muka koma kan gado kwantar da shi, na tura shi gefe ya koma, sai na koma da kaina ta gefen ƙasar shi yadda zai kalla baya da kawai sai gani. Na ci gaba da masa sokan saboda yana bala'in so a daga sha mai tsirmin lalurɗurin sosan nan. Me zan yi sai na ci gaba da sha mai abin sa na sha shi kuma ta ƙasa ya kama nawa yana sha ta ƙasa wayo. Sai na zare fa na birkice na ba kasa ganewa shi ne ton ɗin shi ne shi zai ci ni gwani zan ci shi na makasa gane. A hakan yana kallon bayana na sake hawa kansa. Ba a cewa komai da na hau nan na miƙe na kamo kafafunsa, ai kusan kafarsa nake kallo ba fuskansa. Na kamo kafarsa na fara cafke da irin da karfin nan saboda ta kai mun geji. Fara wasa da shi ina up. Kun san me idan kika iya cin mijinki ko to abin da wanne saboda zai rika jin kina kai masa makwararar daɗi. Ina up sai kije na wayo abin da ba zai rika cewa yana gani babu bakin mazajen ya mutu. Ina gaya muku mutane ne kin kashe bakin shi, wallahi kin kashe bakin shi. Ko me zai ce lokacin kin kashe bakin shi? Kun ga mun yi 2 by 2 shi sa ni ce muku na ci shi ya ci ni a shago. Wannan shi ne cin da aka yi, wannan ban gama ba saboda ɗayan wayo dole sai kuwa ya saka nasa a wannan ni kuma ban so haka ba. Da haka mu da ɗayan labarin za ku je masu tsafi ko kuma da ku ba mu hannu. Sannan Laduba mijinta ne, yauwa mijinta ne ba karuwanci ba ne. Ban da ku zo ku ce cucu a labarin yadda ta ci mijinta ya ce ta Lado mijinta ne, yauwa don haka kuma ku yi shi in halas way saboda duk wanda ya je yayi wani abin shi ne ban yafe mishi ba. Yauwa labari na a jide a bashi a kwarin. Sannan ga masu sata labari na ku ka sai da za ku yi da su. Allah ya gaba.